kaji sana'a ne da mutane biya suke so su fara, amma ba kowa ke da fahimtar inda zai kiwon kajin ba. Ku bi mu a wannan darasin ku koya kiwon kaji daga ranar ƙyanƙyashawarsu har ga lokacin isawancinsu ko kuma siddisu a kasuwa. A wannan darasin za mu koya muku inda ake kula da kaji, inda ake ba kaji abinci, inda ake kula da ruwansu, inda kuma za ku shirya ɗakunan kajin, da kuma inda za ku shirya sayar da kajin, da kuma inda za ku yi kuɗi a bayan kiwon kajin. Sunana Amara, wannan shine Lorewa na Arewa.